Algaita Studio. Masu burbudar fassara. Wanda na kuna ne wai mai adda cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan ba maganin nan sai ya zama dan fushi. Yadda na tsani shi dan haka na tsani Zubairu. Ya daina siyar da tabar wiwi da yake siyarwa. Akan wani dalili mai ɗana Suleiman ya maka kake ba shi wiwi da ƙwaya ya haukaci. sai ni tsoho wanda ya ga shekaran jiya ya ga jiya ya ga yau kuma yana kan ganin gobe. Sana'ar da yake tun yana da ƙuruciya Ai gwanda mu tsire shi da matasan da yake haukatar mana. ka sani fa shari'a ta Ubangiji ce. Tawakkaltu ikon Allah ce, tawakkaltu baiwar Tawakal anya ko zan iya rayuwa idan babu ke. Bani da burin da ya wuce in mallake ka a rayuwa. Da kuma ta aure ka wallahi gwanda in shaƙe ta mutu tsakar dare. Ka ɗauki gabar duniya ka ɗaura wa Zubairu yau gashi nan Allah ya jarabce ka da son yarsa. Son ka yayi nisa a zuciyata. Babu abin da zai hana mu aure. Ai kuwa ba za ta aure shi ba. dama mu'allim ne saurayin tawakkaltu. Ya yi barna mutukar barna. Gashi Allah ya so ya komai ya jefa bukatar ka a hannun maƙiyanka. Ba ki ga halin gidanku ba da irin munanan ayyukan da ake aikatawa a gidanku. Ina ganin baka da kunya. Har za ka furta min irin waɗannan maganganun. Kada in sace ganin ka da kanwata. Na gaya ma ka fita a harkar.
banza jahilin malami wanda bai san me yake yi ba. Sai dai mu fiti da juna. Shi da kansa shedani ne. Wakaltu shiri mai dogon zango. Za mu sakar muku shahararren wannan shiri mai suna Tawakkaltu a ranar 1 ga watan 4 shekara ta 2025 wacce ta yi daidai da 3 ga watan karamar sallah. Za mu sakar muku wannan shiri a tagwayen tashoshin mu kamar haka: DSTV, Africa Magic Hausa da kuma GoTV. Sai kuma shahararren YouTube channel ɗinmu mai suna Tawakkaltu TV. DSTV da GoTV da misalin karfe 7 a YouTube channel ɗinmu da misalin karfe 8 a duk ranar Talata. Ga masu buƙatar tallace-tallacen hajarsu za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan hanyoyi kamar haka, har ma da 'yan downloading Hayatuddin Yakubu @gmail.com. sai kuma wayar tafi da gidanka 09133822266 da ni da ke da ku da su mu tsaya mu kalli shirin Tawakkaltu, shiri mai dogon zango. Duba da yadda abubuwa ke tafi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, san da dawa. Me yake faruwa? Lafiya kuwa? Ai tun da kai tafiya yau kwana 3 yake ta fama da rashin lafiya. Gashi mun yi magunguna da dama ba mai nasara ba. Ni kuma ya kasa min bayanin me yake damun shi. To bari na zaki da shi. Kin san an ce ciwon ɗa namiji na ɗa namiji ne. To shikenan. Me yake damun ka? Wallahi dan kwana biyu nan ne ina fama da ciwon zuciya ga kuma ciwon baya. Da kuma rashin nutsuwa ga yawan mantuwa. Koda da daddare bana iya danna waya ko kuma nayi karatu. Ga zazzabi kuma ga ciwon ido. Na fahimci abin da yake damun ka. Kana yawan aikata istimina'i ko? Ya aka yi ka fahimci haka? Abubuwan da ka faɗa mu ba iya su kaɗai istimina'i yake haifarwa ba. Yana haifar da kankancewar gaba, fitsari kaɗan-kaɗan, rabi da rabi. Sannan za ka iya ganin ƙuraje a al'aurarka, za ka sami yawan kasala a jikinka. Kwarai da gaske duk ina fama da wannan matsalolin. Abubuwan da istimina'i yake haifarwa ba iya kan maza kawai tsaya ba, har mata ma yana faruwa da su. Bangaren mata musamman masu aure yana iya hana su haihuwa, sannan yana iya ɗaukewa mace sha'awa ga baki ɗaya. Sannan abu mafi muni shine yakan iya rikitar da zuwan al'adanta. Wannan duka matsalan istimina'i ne. Kana da bukatar likita. Doctor, cibiyar Al'ansar tana da magani yankan shakku akan cuta mai karya garkuwar jiki. Za mu ba ku magani tsawon kwana 40. Maganinmu a iya cibiyar mu ta Al'ansar kaɗai ake iya samun maganinmu. To jama'a, muna yi muku albishir da cibiyar Al'ansar tun daga tsakiyar ka har zuwa tafin kafa. Muna yin bincike matuƙa kafin mu ɗora koma wane ne akan maganinsa, domin babu wata cuta da Allah ya saukar wanda bai saukar da maganinta ba. Domin samun sauƙin ku, za ku iya biya biyu akan kowanne nau'in ciwo don samun waraka da izinin Allah. A Najeriya kuma za ku samu adireshin mu a Kano, Sharaɗa Ja'in daidai gidan man ɗan Marna. Taraba Jalingo, za ku same mu a Bardawe. Abuja, muna mararraban Yanya Orange Market. Lagos, muna da wakili da zai iya kai muku sakon ku duk inda kuke cikin aminci. sai kuma jihar Gombe. Muna tashan Duku Allajin Yara Plaza. Sai a ƙasar Nijar kuma Maradi. Muna masallacin Jingili kan Benin Jano. Sannan a cikin Algeria, muna Tamarasif kasuwar Tafsit. A Libya kuma za ku same mu a Tripoli, Misrata da kuma Sabaha. A ƙasar Cote d'Ivoire kuma ku same mu a cikin